Wannan shine kifi na ganin ka mai jar homa jama'a. A yau dinnan an hango dubun dubatan sojojin kasar Amerika suna ta sauka a babban birnin Beirut na Lebanon kenan. Wanda hakan yana nuna cewa ana tunanin cewa kasar Amerika za ta taimaka wa gwamnatin Lebanon da kokarin kutsawa su yi fito na fito da dakarun mai nasara wajen kwace musu makamansu kenan. A daidai lokacin da aka yi magana sulhu za su yi amfani da sulhu da kuma yaudara wanda za a haɗu da sojojin Lebanon din da kuma sojojin kasar mamaya din da kuma sojojin Amerika wanda a yanzu abin da nake gaya muku cewa sojoji ana ta jirge su a babban birnin Beirut, amma kuma wannan shirin ba zai taɓa yiwuwa ba salin alin, dole sai sun haɓaka shirin da suke so su yi na yaƙar jamhuriyar musulunci a cikin kwana 4 da suka bada. A cikin kwana 4 masu zuwa akwai tunanin cewa duk da jamhuriyar musulunci bata tsaya ba, tana kai manya-manyan har kuma ita ce ma za ta tsokalo su. To suna tunanin cewa a daidai lokacin da suka shagaltar da jamhuriyar musulunci dan matsorata ne, in ma sun fara su suke guduwa, amma dai a yanzu haka suna jirge sojoji, kuma ana tunanin cewa wa'annan sojojin za a haɗa kai da su da gwamnatin Lebanon, sannan kuma da su kansu gwamnatin mamaya a ƙasar mamaya, da kuma kutsawa wajen yadda za su yi fito na fito da dakarun mai nasara wajen kwace musu makamansu da ƙarfin tsiya wanda abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. To a yi shi yanzu wajen ɓangaren sulhun ba zai taɓa yiwuwa ba, an san jamhuriyar musulunci ba za ta bari ba. To shine ake so a ɗauke hankali a kan jamhuriyar musulunci da kai wannan hare-haren, dan suna so su yi komawa da ƙarfinsu wanda an ga yadda suke ɗaɗɗauke abubuwan su a Middle East, musamman makamansu da jiragen yakin suna ta fitar da su wanda ba a san shirin da za su yi ba. Amma dai koma wani irin shiri za su yi, jamhuriyar musulunci tana kallon su kuma tana daidai da su kuma za ta yi maganin su. To amma a yanzu a wannan karin ba wai kasar mamaya ce kaɗai za ta yi fito da dakarun mai nasara ba, har da ita kanta gwamnatin Lebanon da kuma taimakawan sojojin kasar Amerika. Amma kuna tunanin cewa a daidai lokacin da suke tunanin cewa za su ɗauke wa jamhuriyar musulunci da kai mata hare-hare, kuna tunanin cewa ba za ta iya kai musu hare-hare ba? To wannan dai abin da suka tsara ne, kun san kullun suna tsarawa ne, ita kuma idan ta fito da salanta tana warware musu ne a cikin lokaci dan kaɗan. Sai sun tsara tsarin su, sun ajiye nan sun girke nan, sun yi komai, suna ganin komai zai tafi normal. To daga an fara game din, daga an yi zuwa ɗaya ba a zuwa na biyu kawai sai a ƙara cewa to mu koma mu je mu ƙara shiri. To wannan shirin ma bi iznillahi jamhuriyar musulunci za ta warware musu, in ba a yi sa'a ba za ta yi duka ne, za ta dake su kuma za ta dawo kuma ta dake su a ita kanta kasar Lebanon din kenan. Ana tunanin cewa kamar wa'annan sojojin ma kamar sun shigo makabartar su ne, duk da dai dakarun mai nasara ma ba kyalle bane, ba su fito da karfin su bane, amma idan suka fuskanci cewa za a haɗa kai da gwamnatin a ce za a yaƙe su, to za a yi babu uwar bari ba, za a yaƙe su kuma za a yaƙi gwamnatin kuma za a ƙwace ƙasar. Ubangiji Allah ya samu dace. Aikin fa babba ne jama'a, sai da wato jama'a ya kamata ku zo mu tattauna akan wata tataɓurza da take faruwa tsakanin hukumar CIA ta ƙasar Amerika da kuma hukumar Mossad ta ƙasar mamaya kenan. A cikin 'yan kwanakin nan dai hukumar Mossad ta ƙasar mamaya tana ta tura hukumar CIA cewa jamhuriyar musulunci za ta hallaka Trump a cikin 'yan kwanakin nan. Sun tura musu yafi sau ɗaya, sun tura musu yafi sau biyu, sun ƙara tura musu yafi sau uku, har ta kai ita kanta hukumar CIA din ta fito ta kori wannan sace faɗin, ta ce ba zai taɓa yiwuwa ba ta yadda ba. Amma dai an ga cikin 'yan kwanakin nan jim kaɗan za su tura sako su ce su tabbatar da cewa Trump, wato jamhuriyar musulunci za ta hallaka Trump, ko kuma ce tana kokarin hallaka Trump a cikin 'yan kwanakin nan. To a cikin lissafin mu da muka yi da lissafin mu da muka yi, muna ganin cewa a cikin 'yan kwanakin nan ita kanta kasar mamaya din za ta hallaka Trump. Ita kanta shi yasa take ta fakewa da jamhuriyar musulunci idan ta hallaka Trump din, sannan ita a tunaninta idan ba jawo faɗan ta yi aka zo aka yi shi ba, kun san ita ba ta son wannan je kaka dawo din. Ita kasar mamaya ta fi son kawai a fito a yi, idan ma za a zama babu American din ne, babu babu jamhuriyar musulunci ne, ita dai ta zo daga baya ta mallaki ko ina, ko da za a yi mutuwar guzuma din. To inda kasar Amerika take ja da baya saboda irin karfin Iran da ta sani, take tunani cewa idan ta yi mata irin wannan hawan kawarar to ba za ta sa da karfi ba. To in ta kai ta kawo shi kanshi Trump bai yadda ma da kasar babayan ba, bai yadda ma da Bibi ba Netanyahu ba su ma yadda da su ba. Yanzu dai kawai shi kanshi yana dai tsaka mai wuya ne, zai iya mutuwa a koda yaushe. Shi yasa Trump ma yanzu ya ma rasa inda zai je, saboda suna ganin cewa Trump ba zai biya musu bukatar su ba. Me bukatar su shine yaki jamhuriyar musulunci, ko ana hama za mata. Shi kuma yana ja da baya, hakan ta kai ta kawo har aka samu tsabin dangantaka tsakanin shi Bibi da Trump kenan, wanda mun kawo muku labarin a baya. To yanzu kuma gashi wannan je kaka dawon da ake ta yi, su ba so suke ba, su sun fi son kawai ko da za a mutum ma a mutu baki daya. To kuma da suka ga yanda kasar Amerika din take ta kokarin jan baya da yakin, tana son shiga kuma tana tsoro, tana kokarin jan baya, wasu ana samun rashin daidaito sosai. To ana tunanin cewa fa idan ba kashe Trump din nan aka yi ba fa, ba za fa ita kanta kasar mamaya fa ba za fa ta samu abin da take so ta samu ba, haka za a yi ta ja
kuma sannan kullun su ne za su ta koma baya saboda suna da abubuwa da yawa a gabansu ba sa son ɓata lokaci. Ita ƙasar mamayan fa suna da aiki da yawa a gabansu, akwai mamaya da za su yi, akwai ƙasarsu da suke ƙoƙarin ƙirƙira, akwai ƙasashen da za su ci, to ba sa so, sun fi son kawai a yi ta ƙare. Kuma a yi ta ƙare fa da wannan ja'in jaɗin ba a san iya adadi ba. Iran kullun ƙara ƙarfi take yi, kuma kullun ƙara samun nasara take yi a duniya, kuma kullun ƙara fitowa da ƙarfin take yi. Idan ba su harzuko abin da za a yi ta ƙare ba fa, to hankalinsu ba zai taɓa cika ba. To a yanzu haka dai Trump ko kuma ce hukumar CIA ta kasar Amerika ita kanta tana ankare da hukumar Mossad ta kasar Amerika ta kasar mamaya. Sannan duk wani hare-hare da wasu abubuwa ana tunanin cewa ma idan ma aka ga cewa an kashe Trump a cikin 'yan kwanakin nan, to ba jamhuriyar musulunci bane, duk da ta dau alƙawarin za ta kashe, amma ba a zo lokacin ba. Amma duk abin da ya samu Trump a cikin 'yan lokacin nan ana expecting din cewa kasar mamaya ce, saboda ta tabbatar da cewa in dai za a rasa Trump domin a kawo mata ƙarshen ƙasar a jamhuriyar musulunci, to ita komai za ta iya yi. Saboda haka yanzu takun saƙa ne ake yi, an rasa ta ina za a fara. Allah ya alhamdulillah jama'a, an hango jiragen ƙasar Amerika wanda suke zaune a babban birnin Tel Aviv da kuma manya-manyan garuruwa na ƙasar mamaya ana ta jire su, ana ficewa da su, musamman F-35 da F-15 wanda a yau dinnan aka hango bila adadin, wanda mallakin ƙasar Amerika ne, wanda ƙasar Amerika ta kawo wajen taimakawa wajen kare jamhuriya, wajen kare ƙasar mamaya da kuma amfani da su wajen kaiwa Iran hari, wanda a yau din nan an hango ana ta kwashe su jiragen yaƙi, kai a cikin ma har da kayayyakin yaƙi, wato kayayyakin faɗa sosai ana ta fitar da su, wanda ana ganin cewa wannan abin yana nasaba ne da wani mummunan shiri da ake tunanin cewa za su ƙara kaiwa jamhuriyar musulunci, dan kun san ba za su haƙura ba fa, kamar yadda suka dawo alƙawarin cewa dole sai dai ɗaya ta tafi ta bar ɗaya. Dole ba za su taɓa, saboda sun san cewa Iran annoba ce a tattare da su, barin Iran kaman tada kasar mamaya ne. To an hango dai suna ta ɗauke wasu abubuwa masu muhimmanci a kasar mamaya, suna ta ɗauke su, suna fitar da su, suna maida su kasar Amerika, wanda a tunaninmu muke ganin cewa wannan wani shiri ne da wata dama da suke so su kai wani mummunan hari, da kuma in suka kai wannan mummunan hari, to suna tsoron murtanin da jamhuriyar musulunci za ta kai ne gurin jiragen su da gun kadarorin su, da kuma guraren abin da suke ganin cewa idan aka lalata musu ba karamin banna za su yi ba. To amma da yake mahaukata ne suka fara jide su, kuma sannan jide su din wai sun yadda su kai harin, idan sun kai harin fa wai sun yadda a dawo musu da harin, amma ba sa bukatar wa'annan abubuwa, wato jiragen nasu masu tsada da kayakin faɗan su kar a same shi a dake shi. To kuma dai cikin iko Allah muna ganin cewa sai dai a kwashe su gaba, wai na kasar mamaya kadai ba, da ma sauran munafikan kasashen musulman sai dai a kwashe su gaba ki dai a maida su kasar Amerika. Kuma mun tabbatar da cewa jirgi ba zai iya tashi daga kasar Amerika ya zo ya yi wuta a jamhuriyar musulunci ya koma can ba, dole dai sun buƙaci inda za su aje shi kusa da kusa da Iran din kenan. Amma dai a yanzu suna ta cire manya-manyan abubuwa, suna ta dauke manya-manyan makamai, suna ta dauke abubuwa a cikin a kasar mamaya, sannan kuma hakan suna yunkurin ƙara shirye wani mummunan harin da suke ganin cewa kamar idan aka mai da hari ba za su jiki ba. Nan ko ba san cewa jamhuriyar musulunci mujiya ce ba, mai gani da daddare, duk inda suka je tana kallon su kuma za ta bibiye su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, yanzu ne abin yake da ake ta ƙara sabon shiri, sannan kuma su ne suke ta jawowa ake ƙara sabon shirin. Saboda haka mu zuba mu gani. Allah. To alhamdulillah jama'a, bayan kwana da jamhuriyar musulunci tana da gargazar kasashen da suke alaka da kasar Amerika, ko kuma ce suke daure musu gindi, da kuma da gargazar wato base din kasar Amerika, da kuma matatar mai, da kuma bangaren wutan nefa da jiya jamhuriyar musulunci ta kwana tana yi, da kuma yakin da ta yi akan ruwa. To yanzu sun fita da majalisar shura, wato majalisar dokoki na jamhuriyar musulunci, sun kara fitar da wata sabuwar sanarwa na daukan fansa, wanda suka ce dalilin kai hare-hare da aka yi a tashar jirgin kasar su, ko kuma ce lalata musu gadar jirgin kasa da kasar Amerika ta yi, to za su fara daukan fansa daga yau din nan. Za su dinga bin duk wasu kadarorin kasar Amerika wanda take da shi, za su lalata shi. Dalilin kai musu hari da aka yi, duk harin da aka yi jiya, da farmakar su da aka yi, da ragargazar su da aka yi, wannan duk ba fansa bai. Yanzu ne jamhuriyar musulunci za ta ɗauki fansa akan wannan lalata mata gadar jirgin ƙasa da Amerikan ta yi. Ta ce za ta bi duk wani kadara na ƙasar Amerikan wanda take da shi a yankin Middle East, inda dai bata fito ta ce ko Middle East ko kuma Europe ba. Ta ce duk wata kadara inda ta shafi ƙasar Amerikan za ta lalata shi sakamakon wannan gadar jirgin ƙasar da jamhuriyar da ƙasar Amerikan ta lalata mata. Wanda kuma ta ce za su fara aikin ne a cikin gaggawa. Sannan kuma idan ƙasar Amerikan ta yi yunkurin ɗauka mata kai mata hari a duk abu ɗaya, to fa za su linka shi ne bila adadin, wanda
duk da dai sun gudu sun ga abin babu riba an suna nan suna ta bin hanyar yadda za su yi sulhu abin yaki, amma dai jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa za ta kai wannan mugayen hare-haren na fansar lalata mata gadar jirgin kasa da aka yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, sannan kuma kowa ya kiyaye a ci gaba da addu'a, saboda yanzu ne aka fara fa, ba za fa su batta ba, dole wannan tsokalan za su dinga yi, ita kuma ba za ta jure tsokala ba, za ta fi jurewa ne akan kawai ku fito mu haɗu kawai mai karewa ta kare, kuma bi iznillahi su ne za su kare. Allah wato jama'a, zan dan so ni karin bayani akan labarin na muku na jiragen kasar Amerika wanda suka yi yunkurin haɗin gwiwa su zo su yi wa jamhuriyar musulunci kwab ɗaya, wanda mun kawo muku jiragen ruwa kala daban-daban da na sama da kuma sojoji wanda suka yi yunkurin su kwace island ta jamhuriyar musulunci, wato inda Iran tafi ji da shi wannan dan tsibirin, sannan kuma in san samu ne ma su kutsa su je su kwace su dai kwace gurin, kuma sannan su yi wa jamhuriyar musulunci illa sosai da sosai, wanda tun jiya muke bibiyar labarin mun ga lokacin da jiragen suka taso, amma fa jama'a wallahi ba su karasa ba, saboda jamhuriyar musulunci ta yi doki jiragen nan fiye da kuke tunani. Kuma jirgin karku ce wai jirage ne na kasar Amerika kadai, za a iya cewa na NATO ne da irin na subur, akwai na Burtaniya, akwai na Germany, akwai dai jirage manya-manya, akwai jirage masu daukan jiragen yaki wasu 100 wasu 150 har da manya-manyan jiragen nan, wato sun shigo da karfin su ne, wanda da Allah ya ba su nasara da yanzu suna ne sun cika duniya da ihu da kuma yanda suke ganin cewa sun kai jamhuriyar musulunci kasa. Amma da yake jamhuriyar musulunci jiya ta yi musu banna iya banna, ta yi musu ta musu da wannan manyan jiragen, ta notar musu da su. Akwai jirgi ɗaya ma wanda ta yi amfani da mizali sama da 60 da wani abu, akwai ɗaya ma wanda ta yi amfani da jirage a mizali sama da 100 da wani abu, wanda duk ta notar da su, wanda alatila zai tilasta wa annan jiragen juyawa ba su samu nasara ba. Kuma wayanda suka yi yunkurin kai hari wanda duk an barar da su da manya-manyan jiragen, wato fafatawa aka yi fiye da kuke tunani sosai, wanda fafatawar ta wuce tunanin mai tunani. Amma fa a yanzu haka ganin wannan bannar da aka yi musu, suna nan kuma suna neman hanyar yadda za a yi a koma sulhu, inda jamhuriyar musulunci ta riga ta rufe sulhu, sannan kuma jamhuriyar musulunci ta bada umarni kala daban-daban, musamman yan gwagwarmayar da suke Iraki da kuma wayanda suke Syria wanda suna nan halbe, wanda suka bada umarnin cewa nan gaba duk wani jirgin kaya wayanda ya zo ya wuce ta bakin ruwan a Syria ko kuma Iraki, wanda ya zo ya wuce ta na munafukan kasashen Larabawa, to nan gaba kawai jamhuriyar musulunci ta ƙara buɗe hannunta, ta ba yan gwagwarmayar dama cewa su barar da shi kowane irin jirgi ne, sannan sai in kowane irin jirgin yaƙi ne ko na ƙasar Amerika ko kuma na su kasashen da suke ciki, sai ga alamun akwai yunkurin su na yanda za su dafawa kasar Amerika ko kuma taimaka kasar mamaya. To jamhuriyar musulunci ta bada umarnin cewa su farmaki wannan jirgin bayan irin har-haren da suka yi musu. Jamhuriyar musulunci bata tsaya a nan kadai ba, ana tunanin yanzu kuma ta ba dakarun musulunci wato na Yemen kenan, su ma ta ba su damar cewa su fito ga dangadan su yi aiki, wanda ana ganin cewa nan gaba aikin da za su yi ma zai rufe na dakarun na musulunci na Lebanon da kuma na Gaza, wanda ana tunanin cewa idan suka fara su daman ba tsayawa ga baki daya. Amma ba wannan hirar labarin na kawo muku ba, na zo in kawo muku ne labarin yadda ta kaya akan wa'annan jiragen da aka tura su jiya, wanda ake tunanin cewa karfi da karfi ne aka hada, ba wai kasar Amerika ce kadai ba, karfi da karfi ne aka hada wajen yadda za a yi wa jamhuriyar musulunci duka daya, wanda cikin ikon Allah a nitse a kwanciyar hankali ta yi amfani da mizal ɗinta da jirage marasa matukanta, alatilar ta notar da na notarwa, ta kashe na kashewa, sannan kuma ta tilasta wa wa'annan jiragen suka juya. Amma shiru kake ji a yanzu haka, ba a ma so a faɗi yadda ta kaya jiya, amma jamhuriyar musulunci ta mayar da su, kuma ta kashe na kashewa, ta notar da na notarwa. Ba wai magana jiragen su juya bane, nocewa suka yi, ba san iya adadin sojojin da suka mutu ba a cikin wa'annan farmaki da suka yi niyyar kaiwa, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shuwa. Saboda haka jamhuriyar musulunci yau ba ta je bace, kuma ta riga ta shirya, kuma za ta yi ne. Dama mun gaya muku cewa jira ake yi kawai a gudanar da zana'iza, a sallam kowa ya koma. To gashi daga binnewan zuwa jiya da daddare da yau din nan, jamhuriyar musulunci ta yi aikin da a ce ta yi saka bata tsaya kanta ba, wallahi da irin wasu kasashen da suka mamaye ne da suke control da su ne, da yanzu ba magana kasashen. Amma yanzu alatilas an notar musu da manyan jiragen su na yaki na ruwa, manyan jirage masu daukan jirage, an notar musu da shi, an kashe musu sojojin su, an harbo musu jiragen saman su a cikin kan ruwan nan, an musu abin da wanda alatilas da tilasta musu juyawa suka koma fa. Yanzu suna kokarin yanda za a koma su, saboda sun dauki jamhuriyar musulunci ba ta da hankali kamar yadda su ba su da hankali, ba ta da tunani kamar yadda su ba su da tunani, ba ta da hankali. Wai mutum da yake niyyar kashe ka, idan ya ga alamun zaka kashe shi kuma sai ya sarar da ce a zo na sulhu, idan ka biya mishi kuma ya samu ta gaba kuma neman kai, wanda shi alatila bai da kudiri da buri illa iyaka kai ka kasa, kai kuma Allah ya baka darajar da za ka kai shi kasa, to me zaka tsaya sulhu? Shi yasa jamhuriyar musulunci tace ta rufe kowace kofa. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ubangiji Allah ya dauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya hada kawunan kan musulman duniya gabaki daya, ya nuna mana munafukan musulmai a hada da su, a gama da su gabaki daya.
wato jama'a wannan shine bidiyo na farko, kuma da Allah ina bukata ku tura min wannan bidiyon ya je ga inda nake so ya je, duk da dai na tabbatar da cewa zai je. Na tabbatar da cewa majority yan Najeriya ko kuma ce yan arewa ko kuma ce yan arewa musamman mahukunta ba sa bukatar su ga ina faɗan wasu maganganu musamman akan hukumomin Najeriya, especially ma sojoji. To nayi wannan bidiyon ne ina so in fito in janye kalaman da nayi, sannan kuma zan faɗi dalilin da yasa kuka ga na dage akan duk abin da zan kawo, to dole sai na sa, bayan na sa hukuma dole sai na sa sojojin Najeriya. Ina bukata ku tura min wannan bidiyon. Na farko dai na ce zan janye kalamai na akan waɗanda suka yi yunkurin juyin mulki aka kama su, wanda na fito na ce da a ce Allah ya ba su nasarar yin juyin mulkin nan da yanzu Najeriya ta fita a halin da take ciki a yanzu. To na fito na janye wannan maganar, amma kuma zan faɗi dalilin da yasa na faɗi wannan maganar. Jama'a ni dai na farko dan Najeriya ne, haifaffen dan Najeriya, amma a yanzu wanda ba shi da ko gari guda ɗaya a cikin Najeriya, kuma ba shi da wata shaida da za ta tabbatar masa da cewa shi dan Najeriya ne. Sannan kuma da yau rabona da Najeriya sama da shekara 16 ko kuma in ce 15. Sannan kuma dalilin bari na Najeriya zan iya cewa ba akan komai bane, saboda tashin hankali da rikicin da yake ƙare tun wannan lokacin shekara 15 har zuwa yanzu. Ana nan ana maida mata da maza da yara ƙanana irin yadda aka. Wato jama'a na dawo a karo na biyu, zan sake yin bayani akan bayani. Ina so ne wannan bayanin na ya zama shine na farko kuma shine na ƙarshe. Zan iya cewa na dakatar da duk wani abin da ya shafi bangaren Najeriya, duk da dai na san da cewa zuciyata ba za ta iya bari ba, saboda abin na ɗauke shi kaman jihadi ne, ko kuma idan na ga wani abin bakin ciki ne yake shiga raina, ban ma san lokacin da zan kafa kemara in faɗi wannan abubuwan ba. Wannan zafin da kuka ina yi wallahi wani lokaci idan ban yi shi ba bana iya bacci, amma idan na yi shi wani lokaci ina samun da kwanta in yi bacci, musamman in daga wani zaluncin da ya zalunci. Amma ina so in tabbatar muku da cewa in ba sa'a ba zai iya zama shine na farko shine na ƙarshe. Amma ina bukata tunda Allah ya sa bidiyoyin mu suna zuwa gurin ku kuma kuna kalla, to ya kamata fa ku tashi ku gyara. Ya kamata tun lokacin da yanzu ne kuke da dama, yanzu ne kuke da damar da za ku seta mana arewacin Najeriya. Ba mu hana ku je ku yi satar kuɗin ku ba, ba mu hana ku yi min da hana da duk abin da za ku yi, amma dan girman Allah muna buƙatar ku bar iyayenmu da danginmu da mutanen ƙauyuka su zauna a cikin ƙauyukansu su yi noma. Muna buƙatar wannan ta'addancin dan Allah dan Annabi ya tsaya daga haka. Ba ma buƙatar kullum mu wayi gari mu dinga ganin abin nan ba raguwa yake ba ƙaruwa yake. Kuma gurgarin da kuka ce ana siyasa, kun yi banza ma da harkar kun mamaye da siyasa. Muna tabbatar muku da cewa fa idan fa ba ku kawo zaman lafiya, kar ku yi tunanin cewa yanzu kuna kan mulki kuna juya duniya kuna. Allah fa shi ba ruwan shi fa, Allah ba azzalumin bawansa bane fa, kowa Allah yana bashi dama ne fa. Akwai lokacin da kuna ji kuna gani da karfin naku da kimar ku da mutuncin naku, Allah zai kwace karfin a hannunku, kuma ya ba masu adalci su yi adalci, kuma adalcin da za su yi shine su hukunta ku. Wallahi al'azim mutuni muke muku, wallahi al'azim mu ankararwa muke muku, wallahi al'azim mu son ku muke yi, kuma wallahi muna son kasar mu, muna kishin kasar mu. Shi yasa ma muke fitowa muke faɗa. Abin takeici ne a ce abinda bai kai ya kawo ba, abinda ba a isa a yi shi a wata ƙasa ba, ko a mafarki ba za ka ga an yi shi ba, a ce wai ana yin shi kuma a ƙasar da akwai hukuma. Kar ku manta ba a cikin Najeriya muke ba, barantana a ce yanda aka toshe wa 'yan Najeriya a kwakwalwa, aka hana su ganin gabar, aka hana su ganin yamma, a ce haka muke. A'a, yawon duniyar nan bakin gwargwado mun yi shi, kuma mun san tsarin kowace mulki, kowane mulki na ƙasa mun sani, kuma mun san ƙarfin kowane soja, kuma mun san yadda 'yan ƙasa suke jajircewa akan ɗan ƙasarsu, akan 'yan ƙasarsu, akan su samu zaman lafiya, akan su ci su sha, akan a ba su wutan nefa, a kula da ilimin su, duk mun san wannan. To ya ilal alami ne idan muna ganin irin wannan abun, sai muka ga mu ba mu samu wannan ba, ba a ba mu kwanciyar hankalin ba, ba a gyara mana titina ba, ba a ba mu ilimin ba, ba a ƙawata mana ƙasar mu ba fa, duk ba a yi mana wannan ba. Asali muna da dukiyar da wasu ƙasashen ma idan muka ce musu mu 'yan ƙasa kaza ne ce mana suke yi, me ya kawo ku nan a ƙasa a Afirka kuna da kaza, to duk ba mu da wannan. Kuma duk da haka fa ba a bar mu ba, mun je mun nema da ƙarfin mu, ko mun yi kasuwanci ko kuma mun yi noma ba, a hakan ma bin mu ake ana kashe mu, bin mu ake yi ana kashe mu, ana wulakantar da mu, ana sace mu, ana zane mu, ana sare mu, muna kai kuɗaɗe a buhukuna, kuma wannan kuɗaɗen da za a ɗaura wa danginmu da 'yan uwanmu fa a gaban masu teni muke zuwa mu wuce da wannan bakon na kuɗin, a ɗaura mana miliyan 15, miliyan 20 a gaban masu teni, ina nufin sojoji, a gaban mahukunta. Haka za mu ɗauka, in gidanmu ne haka za mu je mu saida, in gonakinmu ne haka za mu je mu saida, in kominmu ne haka za mu zo mu saida, mu shigo cikin jeji da jakunkunanmu, sai mu je mu kawo 'yan ta'adda, 'yan kidnapping, ko kuma 'yan boko haram, ko kuma su zo su ɗaura noma su yi komai a daidai ƙasar da muke ganin cewa akwai soja, kuma sojan na an halice shi ne don ya kare ni, ya kare ka, ya kare ki. Sojan na an halice shi ne don ya rasa rayuwarsa a kaina. Akwai shi fa, ba mu hana 'yan siyasa su yi satar su ba, ba mu hana su yi min da hana su ba, kar ma su mana titin, kar su mana makarantun, kar su mana komai, kawai su ba mu tsaro, amma abin ya gagara.
ya ilahi alamin idan na fito ina faɗan wasu abubuwa kuma gashi muna ganin kasashen da a kafarka a yanzu in kace zaka yi tafiyan kilomita 1000 na rantsi da Allah ko kare ba za ka haɗu da shi ba idan ka haɗu da kare sai dai ta kanshi kai ta kanka ba ruwansa saboda zunzurutun tsaro. Idan kuma ka kawo magana ta kai idan ka kawo magana aka fahimci kai ka kawo abu na tashin hankali a kasar minti 15 ba za ka yi ba ko a tsakiyar dokar jeji kake sai an kawo ka. A kasar da muke ganin a duniyar da yanzu ta waye ba ma mai ilimi kadai ba ko jahili ya san inda ake mulkin adalci, ya san sato ya san abin da ba sato ba, amma yau an zo an kirkiri yan ta'adda, an kirkiri wasu an ba su bindiga, an ba su yankuna su kashe wanda suke so, ba a isa a je yankin su ba, sai dai idan aka ihu sai a dan sa sojoji guda 20 ko 30 ko 7 su je su yi fa a kashe su ma a kashe wasu daga cikin su ma su dan kashe sai a ce an je an yi operation. A daidai lokacin da muke ganin kasashen da a zaune suke kawai dannawa za su aika shi ya je nan ya fada, su danna ya je nan ya fada, su danna rarrabawa suke ba ma a kasar su ba ma cikin kasar su ba kasashe ne suke daddannawa ba ma yankin su ba har lafiya zuwa lafiya suna zaune akan kwamfutar su, kuma muna da wannan karfin kuma za mu iya kiran su ma su taimake mu fa. Amma a kullum in ka ji an yi ihu cewa za ka yi an ce an kashe dan gona, an sace dan gona, ya kamata ku gyara, ya kamata ku tashi, ya kamata ku san me kuke yi, ya kamata ku tabbatar da cewa kallon ku muke yi, ya kamata ku tabbatar da cewa dama ce a gare ku gyara. Mu yanzu ba ma ta mu, ni wallahi ba na ta kaina, ni ba na ta kaina a yanzu, wallahi ina tunanin yanda na baya suke zuwa ne, iri na akwai su da yawa. Kar ku yi tunanin cewa mu ba yanda, wallahi ni na yafa Najeriya, wallahi ko a mafarki yanzu ka ce mun koma Najeriya ko mi kaman wallahi to mi zan je in yi, gida ne da ni ko iyaye ne da ni ko gari ne da ni ko dangi ne da ni ko ƴaƴa ne da ni, babu shi. A yawo na duniya akwai inda zan je in yi rayuwa na har in mutu kuma a cikin kwanciyar lafiya, kai na ma fidda rai ga baki ɗaya da Najeriya. Ya kamata ku gyara, wannan shine karo na biyu. Wato jama'a, wannan shine bidiyo na uku da nake so in ƙara turawa al'ummar Najeriya ga baki ɗaya, duk da na san cewa mutane da yawa suna min kallo ta fuskoki da yawa mutanen arewacin Najeriya kuma in ce mahukunta suna min kallo na fuskoki da yawa game da ni, gani suke yi kamar irin labaran da nake badawa da kuma labaran kasashe da nake ɗaukowa nake kawowa, kuma labari sahihi na gaskiya. Wasu gani suke yi kamar ana ɗaukan nauyin mu ne, ko kuma kamar muna wani guri ne, ko kuma wasu kasashen ne suke biyan mu ko haka. Wallahi ba haka bane. Babu wata ƙasa na rantse da Allah take ɗaukan nauyin alsuwaga. Asali lebura ne ni nema nake in fito sai na je na nemo na fita, sannan in zo in zauna in bibi labarai, sannan in zo in bada in bibi labarai, sannan in zo in baku labarai. Babu wata ƙasa ko ɗaya wacce nake alaka da ita a yanzu wanda ta san wai da ni da zamana ni alsuwaga, babu wannan ƙasar ko ɗaya. Asali irin abubuwan da muke yi adalci ne da muke kallo na kasashen, da kuma irin ci gaban da suke yi, da kuma irin san kasarsu da kuma san yan kasarsu da suke yi, shine yake kai mu ya burge mu har ta kai ta kawo mu je mu dinga bibiyan su, mu dinga ɗauko tarihin su muna kawo kasashen da ba hakan abin yake ba. Amma babu wata ƙasa take ɗaukan nauyin mu, wallahi babu shi. Kuma wannan abin nake gaya muku a yau a ce ƙasa ta Najeriya ce take da ci gaban da muke da ci gaba irin wanda muke gaya wa mutane, da kuma irin wanda muke ɗauko labaran da muke ɗauko wa mutane, wallahi za mu saki kowace ƙasa mu koma muna ba da labarin Najeriya mu gabaki ɗaya, kuma muna yaba su, kuma muna kishin sojojinmu da ma'aikatanmu da dukkan wasu masu mana mulki a arewacin a Najeriya gabaki ɗaya. Amma saboda babu wannan, sai muke ganin wasu ƙasashen da suka mai da hankalinsu akan yankinsu, akan ƙasarsu, akan al'ummarsu, bayan sun kare ƙasarsu, sun kare yankinsu, sun kare al'ummarsu, kuma sun ba yankinsu ilimi, sun ba su aikin yi, asali sun ma koyar da su da fikirorin da duk duniya ba kowace ƙasashe suke da wannan ba. Sai muke ɗaukowa muke gaya muku a yau, idan yankinmu za a koma irin wannan, wallahi babu wata ƙasa da za mu je mu ɗauko muna ba da labarin nan, babu shi wallahi. ba ma wai mu ɗauko, kai duk ƙasar da kuka mun ɗauko, ba Nijar ba Burkina Faso ba Mali ba Iran ba sauran kasashen da muke kawo ba, irin su China da su Korea, North Korea da su Rasha, ba wai su ba. Wallahi in san samu ne a ce kasar mu ta wuce su abubuwan ci gaba, kai da duk wani abin da ya kamata a yi, a ce wallahi duk zamu sake su ne mu zo muna bada labarin kasar mu. Amma da yake babu, mu kasar mu ba abin ta sa gaba illa iyaka ta talautar da mu, ba abin ta sa gaba illa iyaka su maida mu jahilai, ba abin da suka sa gaba illa iyaka su maida mu yan daba, daƙiƙai, su maida mu, kai ba ma wai daƙiƙai ba, an barka da rayuka, ba abin ta sa gaba illa iyaka ta kashe yan ƙasa, kuma ta mulki yan ƙasa, kuma ta saci yan ƙasa. To shi yasa muke ɗaukowa muke wayarwa mutanen mu hankali, muna canja tunanin su akan cewa ga inda duniya ta dosa, ba kuma inda aka dosar da su ba. Shi yasa amma yau idan ƙasar mu za ta gyara, wallahi ba za mu kawo labarin kowace ƙasa ba, labarin ƙasar mu za mu kawo. Yau idan wasu ƙasashen suka ɗauki hanya ta gaskiya, ba ma wai ƙasan da muke ciki ba, wasu ƙasashe wallahi su za mu zo mu dinga yaba. Saboda haka mu ba mu da ɓangaranci, ba mu da wata aƙida,
ba mu da wai addini, ba mu da kawai mu ɗan adamtaka ne da kuma adalci da kuma kishi da kuma adalci da kuma dai tausayin ɗan adam. To duk ƙasar da muka ga muna tana wannan abun wallahi ba ƙasar musulmi ba, wallahi ko ƙasar hogance wanda ba kiristan bane ba musulmai bane, za ku ga mun fito muna yabon su muna kishin su. To saboda haka ku sa a ranku mu leburori ne, ba mu da kowa, ba wata ƙasa ta ɗauki nauyin mu, banzaye ne, ba komai bane mu. Saboda haka ma ku tunanin cewa ko ana ɗaukar nauyin mu ko ana a'a, gaskiya ce, saboda mun tabbatar da cewa gaskiya ita ce za ta kai mu inda komin daren dadewa sai ta zo, shi yasa muke yin ta. Amma a yau idan aka gyara aka dawo gida, wallahi gida za mu dawo mu zo mu ta yaban gida. Amma da yake abin ya fi karfin wannan, shi yasa mu koma nan mu kawo nan, kuma sannan da irin mulkin zaluncin da ake, kuma sai muke Allah wadai da shi a Najeriya. Amma yau aka gyara, wallahi yau aka gyara, za mu dawo mu dinga yaban gari, mu dinga yaban gida. To wannan shine, in Allah ya so ya yarda, ina tunanin cewa zan ɗauki hankali na akan duk wani abin da ya faru a arewacin Najeriya, duk da na san ba zan iya bane, ba na iyawa, don idan na gona abin, idan ba ihun nayi ba, bacci ba zan iya ba. To ko na ɗau alƙawari, to gaskiya sai dai na ja, ni wannan abin na ɗauke shi kawai sai dai mutuwa ne, kawai idan za a gyara a gyara. Allah sa. Akwai tsaro sosai a Najeriya, yanzu ka tafi su Isra'ila mana, ka isa ka fito kai yawo, su ba ƙasa bace, mutane su rinka gane irin wannan. Ka tafi su Palestine, kaga tun da ka taso a rayuwar ka yaƙi suke yi. To me ake yi a Najeriya ma da har mutane mu fa na gaya maka wannan abubuwan da suke tasowa a Najeriya, mutane ne suke kan ba mashi da ba. Amma idan kika je irin su Zamfara, Sokoto, Kebbi da Katsina, su ma akwai tsaro? Alhamdulillah da tsaro, tunda mutane suna, ai gashi ina gaya maka ka tafi Isra'ila mana, idan maganar rashin tsaro kake yi ka tafi Palestine, ka je ka ga yadda ake yaƙi da su, yaƙi ma fa suke yi. Amma sunan ai yaƙi ne. To ai shine, to yaƙi, Allah na tuba, ai ba Allah ya ubangiji Allah karka ka mana yaƙi Najeriya. Ai yaƙi duk inda yake masiba tana nan gurin a tattare, kuma wannan abin irinsa zaka kalla ka ga yaro karami ya fito ba inda zai je bai san gurin wa. Ka ji wawuya, jahila, daƙiƙiya, shegiya, karuwa, yar haram kawai, fasika, wanda bata ma san me duniya take tafiya ba. Ke yanzu ana magana da yaƙi har zaki kawo Isra'ila a ciki, ke dan uwar kin san Isra'ila? Dan uwar kin san Isra'ila ko kin san Palestine din? Shegiya ana magana cewa ana tayar da ƙauyuka, ana hana noma, ana nuno mutane, ana zane su, ana yi musu baɗe, da yake dan uwarki ba ke aka kama ba danginki aka kama ba komai ake yi ba. Allah tsine muku albarka, ku dai idan za ku samu uban kowa ma a kashe shi. Na rantsa da Allah mutanen arewa mu tashi tsaye. Na rantsa da girman Allah idan gwagwarmaya ta zo gwagwarmaya, idan ba kashe irin wa'annan mutanen aka yi ba ko wallahi azin arewa ba ta samu zaman lafiya ba. Ke dan uwar kin san Isra'ila ko kin san Palestine din, to dan uwarki ko jiya jamhuriyar musulunci ta bamba mai Isra'ila. Zaki zo ki ce wai ka je Isra'ila mana. Yanzu duk abin da ake faɗa da irin ragargazatan da ake fa, su gani suke yanzu duk duniya saboda zunzurutun sun miƙa wuya. Sun miƙa wa Yahudawan da arnan wuya, gani suke duk duniya yanzu ba inda ya kai Isra'ila zaman lafiya, ko kuma ba mutanen da suka kai su. Shegiya da kikiya, jahilawa wuya, doluwa kawai, karuwa, yar iska shegiya, da yake ba ke aka kama ba uwarki aka kama ba danginki aka kama ba garinku aka je aka tada ba, dan uwarku Najeriya tana zaune lafiya ko? To za ku ci uwarku, za mu fara cin uwarku ne la'ada a waje dan uwarku, shegiya karuwai, wanda kuka gama yawon tazubar, ba ku da aiki in banda wannan ministan ya kira ku, wannan ya kira ku ya kai ku Abuja a ci ku, wannan ba ku da aiki ya dauki kuɗi ya ba ku, shikenan a kashe uban kowa. Za mu fara cin uwarku ne ƴaƴan shegu tsinannu kawai. Wai a tafi Palestine, ke za ta haɗa Palestine da ba gwara Palestine so dubu akan rikicin Najeriya ba, wa'anda sun an kashe ma shahada suka yi, amma ga 'yan ta'adda nan saboda Allah ya haɗa mu da 'yan daudin sojoji lusarai sun kasa kamar zaman lafiya, suna bi yau duk inda kika buɗe waya kina kallo ana sata a kashe a yanka a yi faɗe dan uwarki wai zaman lafiya ake yi. Allah ya kawo masifa cikin gidanki dan uwarki, ki ji idan da daɗi, shegiya karuwa kawai tsinanniya. Allah isa. Wani abu da suka da yake ba kowa mamaki shine idan shugabannin ƙasashe suka zo suka fuskanci gawan sai da alhamdulillah za su mai addu'a, to sai a karanta aya ɗaya, kuma kowace aya aka karanta tana daidai da abin da ƙasar ku take ciki. Kowace aya ne. Da mutanen Burkina Faso suka zo suka tsaya a gaban gawar, sai aka karanta wala qad nasarakum Allahu bi badrin wa antum azillah. Ana ganin Burkina Faso da Niger da Mali a matsayin makaskanta sun ware daga Faransa sun yi kaza, sai aka karanta musu ayar hakika Allah ya taimake ku a Badar, kuna ba ku da yawa Allah ya taimake ku, to sai aka karanta wannan. Da mutanen Falastinawa suka zo sai aka karanta subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjidil harami. Da mutanen Saudi Arabia suka zo sai aka karanta ayar munafikai a lokacin yakin Badar, waɗanda suke hada baki da waɗanda suke yaƙar manzon Allah. Duk wanda ya zo sai a ɗauko ayar alƙur'ani da ta yi daidai da abin da yake ciki a wannan lokacin. Ko mun san wallahi nasara ta kusa da izinin Allah.
yawa nasara ta kusa kuma insha Allah za a samu nasarar nan ba yanzu ba an jima ba amma dai tana nan zuwa kuma za ta tabbata insha Allah yawa innahu kana wa'adan mafura insha Allah. To sai mu shiga cikin hadisi na gaba ko shine hadisi na 1412 an Hamad bin Amr al-Masiri an al-Adam alayhi salam al-iman amalun kulluhu wa al-qawlu ba'd dhalika al-amali bi fardin min Allah bayyanahu fi kitabi. Wannan hadisi shine na ƙarshe a wannan babi yana cikin biharul anwar cewa manzon